Mun yarda duniya ce ke sa a dinga kwace har ma a dinga rance ma kun ga 'ya'ya ne kar ku mance wahala babu daɗi ko da tana da ƙarshe nema ya zama ibada a cikinsa kun ga kwai wata lada mai alama su ma 'ya'ya ne su ma 'ya'ya ne su ma 'ya'ya ne su ma 'ya'ya ne. Dan da fitowa ce. Bike gaisuwa ki ummi, munafukar banza munafukar wofi. An ce miki gaisuwa ki nazo karba? Ummi tun ɗazu kike aiki, ina aikin yake a cikin gidan nan? Ki share falo kar ki goge goge ki je ki wanke wanke shine kika zauna kike abin da kika ga dama? Wato ba za ki iya yi ba. Ki daina sa lalaci a cikin zuciyarki. Sabida mugun hali ki dinga yin aiki kaman ba za ki ba kina mugunta, Ki hakuri Hajiya, yanzu zan je in karasa. Kuma ki gama abin da kike ki je ki karasa min na ciki. Domin ni ba na son lalaci. Su ma 'ya'ya ne, su ma 'ya'ya ne. Mami, na shirya zan tafi. Zan da mutuwa. Na fito zan tafi makaranta. Baki ci abinci ba? Baki karya ba za ki tafi? Ba na jin yunwa, idan na je makaranta zan ci. Ba matsala. To yayi. Allah ya tsare. Ke kuma idan kin gama ki je ki gyara min ɗaki na. Saura wallahi tallahi mumi ta min irin wanda ta yi min ranar. Wallahi sai kin gamu da ni. Banza kazama. Mun sai na da Allah ya tsare, Allah miki albarka. Kin ji mami? Su ma 'ya'ya ne. Kin ji abin da ta faɗa miki ko? na jaji. To saura ki je ki abin da zaki dawo wallahi in sa ta dinga saki a cikin gidan nan. Ta miki shegen duka. Marancin magana. Kar ku mance wahala babu daɗi ko da tana da ƙarshe nema ya zama ibada a cikinsa kun ga kwai wata lada mai alama su ma 'ya'ya ne su ma 'ya'ya ne. Kallo na kike yi? Ki daina kallo. Dan ba na so ki koya. Dan ba shine dalilin da yasa ni ce ki dawo nan mu zauna. Wallahi na sani, ki yi ni kawai don ki taimaka min, kuma na gode. Saboda na gano matukar kina cikin makaranta ba za ki samu damar yin wasu abubuwa ba. Idan kuma kin samu, to ki sani fa baki da sirri. Duk abin da kika yi idan mutane akan ki yake. Ko babu komai a makaranta kuma ke kike rike da kanki. Nan ko duk abin da kike so ba siya zaki ba. Ga snacks a cikin kitchen kawai ɗauka zaki ki dafa. Ga kayan shayi nan ba abin da bani da shi. Na sani, kuma na san kin taimaka min. Don tun da na zo gari ban taba gamuwa da mutum ya kirki kamar ki ba. Ko su Abiba idan abu ya faru suna nuna min bambanci. Amma ke kuwa ba ki taba nuna min bambanci ba. Ina alfahari da ke.
Ummi. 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 Zauna ina zaki ji? Ya zaki baro ɗakuna? Ga ɗakuna nan daban-daban a ciki. Sai ki zauna ki zauna? Sai ki baro su ki taho ƙofar banɗaki ki zauna? Ba kya tunanin cewa warin banɗakin zai cutar da ke? Ko ba kya tunanin warin da ke cikin nan zai cutar da ke? Na sani, na shiga ɗakin ne anti ta koro ni waje saboda ta yi bakuwa. Kuma na zauna a ƙofar ɗakin, ta fito ta ce in bar ƙofar ɗakin saboda ina jin sirrinsu. Shi ne sai na dawo nan na zauna. Amma me yasa kike bacci anan? Ko je baki samu bacci bane? Wallahi yaya na yi, gajiya ce kawai. Nadia, kin san wani abu? Akwai wani gayi ya taɓa ganin mu tare ni da ke. A lokacin za mu je kasuwa. Kuma ya ganki tun daga lokacin yake yawan kirana, yake ce min lalle yana son ki. To da na ɗauki abin nasa wasa. To daga baya sai na fahimci da gaske lalle yana son ki. Idan ba matsala ina so zan haɗa ki da shi. Dan har ma na ba shi labarin ki. Kuma gaskiya dai yana da kirki. Na masa ƙarya na ce ke ‘yar uwata ce, amma ya kike gani? To ni ba ni da wani amsa akan wannan. Kawai ni dai abin da na sani na yarda da ke, kuma na tabbatar da ba za ki hada ni da wanda zai cutar da ni ba. Idan kina gani ba matsala zan saurare shi, amma kuma kina gani da matsala. To haka ne. Kuma kamar yadda na faɗa miki mutumin ba shi da wani matsala don ko ni kaina da ba ni da wata alaƙa da shi. Duk lokacin da muka haɗu 10,000, 5,000, 20,000 yana bani, balantana kuma ke da yake son ki. Kaki damu, kawai ki hada ni da shi. Ya ce min zai zo yau da daddare, idan kuma bai zo yau ba sai dai gobe, domin shi ma mutum ne mai yawan sabga. Amma kuma gobe kaman ina da lecture a makaranta ko? Kar ki damu, wannan ba matsala bane. Ko ina kike dole ya bi ki tun da shi yake son ki. Kuma haka ne, gaskiya ne. Suma ‘ya'ya ne, Suma ‘ya'ya ne. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Lafiya shi ba ya zama ka dawo ga shi dare na dare. Kuma kamar ma ba za ka dawo yanzu ba ko? Ya.
Uzuri kuma? Allah ne ya sa a uzuri ba za ka dawo ba da wasu babu komai. Allah ya dawo da ku lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum salam. Na da yanzu na kawo na waya. Ka ce ba ka samu dawowa gida. Ina so na baki mamaki. Na tabbatar da cewa baki jin motsin mota ta. Shi yasa da na shigo ne miki haka. In kuma ba ki so? A'a, ni ba haka nake yi ba. Yauwa. Ya gida? Ni wallahi ne ba nuna ban kunya. Yanzu zai kinga. Ne ya samu? Duba da ke da idan ke zuwa. Ni da an kai da ni. Kayan yawo ne da ke. David, Na? yana da ka kwaso duka kayan yaya ma maza. Ya kamata a ce ka so kayan da mace za ta sa namiji zai sa. To yanzu kuma Allah ya ba namiji za mu fa muka riya mace. Ba na fatan haka. Shi yasa ba na addu'a hakan ta kasance. Ina gani dai fata dai bai wuce ka addu'a Allah subhanahu wa ta'ala subhanahu wa ta'ala. Aikuwa kuma wanne ya mace ce ko ɗa namiji duk Allah ne yake bayarwa. Okay. Zan ce yanzu na gane. Haka za ki fara wannan bakar addu'ar da wannan bakin fatan da kika saba, wannan mugun fatan ko dole ki cikin kai. Suma 'ya'ya ne, Suma 'ya'ya ne.